Alhamdulillah. Ya kake gani me kake gani game da wannan movie din da ake yi wannan shirin mai dogon zango wato Living Dead kenan ko? Me kake gani game da wannan shiri? Wato a gani na fim ne da ya fito da wani sabon salo wanda aka dade ba a samu irin waɗannan salam ba. Amma idan aka yi la'akari da yadda shi daraktan fim din nan Umar Abdulmalik ya yi ƙoƙarin fitar da labarin, to gaskiyar magana wani tsari ne wanda ba shi aka saba gani a fina-finan mu na Hausa ba. Kuma ni kullum ina mai ƙoƙarin mara wa mutumin da ke ƙoƙarin fitar da sabon salo baya, saboda kullum a ce labari guda ɗaya ne ba abin da ke raina mu a duniya illa kawai irin wannan. To me role ɗinka a wannan movie? Wanda na wannan fim ɗin shine ni mai bincike ne, wato detective one. Da aka yi kisa da waɗansu abubuwa da suka shafi al'amuran bincike na hukuma, wato ta 'yan sanda. To ni na fito ne a matsayin ɗan sanda mai bincike na ɗaya. Gaskiya ne. To me zaka ce ga me relationship ɗinka tsakaninka da sauran actors ɗin da suke wannan movie? To gaskiya ni waɗanda na san mun taso da su akwai su a ciki, waɗanda sun shigo a bayana akwai, kuma dukansu abin da nake ƙoƙarin na ga mun yi shine kullum mu tabbatar da an yi aiki ne tare da haɗin kai, domin idan babu haɗin kai duk irin maganar da na faɗa na cewa wani sabon salo to fa ba za a kai ga nasara ba. Dole ne mutum ya kasance a yadda ni nake kokarin ga an tabbatar, ko wani ya bata wani rai to dole fa yi hakuri, domin me, saboda samun nasarar shi wannan fim. Na'am. To me sakonka na karshe wanda zaka gaya wa mutane game da wannan movie din? Sakona na karshe shine kullum su sani cewa duk kokarin da wani zai yi a harkar fim din nan, wani da zai zauna ya kushe, ba wai namu fim din ba, harkar fim din Hausa gaba ɗaya mutum zai zauna zai kushe, amma fa idan da zaka bashi duniyan nan ba zai iya yi maka sin ɗaya ba. Saboda haka abin da nake so shine mu fa kokarin da muke yi su sani cewa mun wuce maganar India da America, saboda me, in mu ne da kudin su da kayan aikin su da yanzu mu ake labari a duniya. Saboda haka a yi hakuri da kurakuran mu shine babban sako na gaba. To director, a gurguje bari mu bakka ne ka je ka ci gaba da aikin ka dan kan mutane su wannan. Na mun gode. Baba gashi na zo na tarar da kai kamar kana karanta script ne yanzu game da wannan movie din da ake, wannan shiri mai dogon zango wanda ake yi. To baba me zaka ce game da wannan shiri mai dogon zango wato Living Dead kenan? Me zaka ce game da wannan shiri? Farko dai nake cewa ne ba ka kallayi azabani, saboda aiki dai yanzu za a fara rashi, don da kwarni yanzu ina ma zaman jin suna a fara ba da umarni ne a fara nawa. Gaskiya ne. Amma dai bisa alamu da gani yadda daga aiki ne ko ba komai, yadda daga ma'aikatan da kuma kayan aiki na san za a yi insha Allah. Amma dai yawa insha Allah. Gaskiya ne. To baba me wani cast ka fito a wannan shiri? Ka san wani kadan ana baka cikakken bayani, wani kuma sai lokacin ma kawai za ka yi za a ga maka abin da za ka yi. Wasu a yanzu dai ni dai ban gaskata, amma kuma an ce dai kawai sai tana ji. To baba, amma ya kake gani idan wannan shiri ya fito cikin mutane, ya kake gani, wani irin reaction kake gani mutane za su samu game da shi? Me impression akan wannan? Allah sa da mu je kan, saboda ake mu dai a cikin sa muke. Gaskiya ne. Shi muka iya kuma shi muke yi. Gaskiya ne. Kullum zaton mu alheri. Gaskiya ne. Kullum muna da kan zai ke kuma Allah sa da Allah ya taimako kuma ina kyan. Ni dai har yanzu kusan ce ban ji a gabana ko daga baya bage wani ya ce Allah ba ba. Ta kuwa wani shi abin godiya. Gaskiya ne. To me sakonka na karshe game da wannan shiri? Sakon karshe ne, idan jama'a sun ga wani ya shirya fito, suna su kalle shi da basira, saboda shi kallo wani abin ka kalle shi in magana kai tunani ba ba zai maka amfani ba. So shi ake da ake wannan kowanne da kake gani yana da amfanin sa, inda za ka bi shi ka gani aka yi, to za ka ɗauki wani abu akalla ko da ka gane ne wanda zai amfane ka rayuwa. Gaskiya ne. To mun gode baba. Ni ma na gode kwarai. Hajiya Lulu, barka da zuwa. What's your take on this series film, The Living Dead? Wannan series very, very interesting. Zai faɗakar, zai
ilmantar kuma za a karu da shi sosai insha Allah. To wani role kika taka rawa a wannan series din? Zainab. Zainab is a host, yes. Ke ce ma ghost din ma gabaki ɗaya kenan. Gaskiya ne. To me sakonki game da zuwa ga jama'a akan wannan series din? Sakona zuwa ga mutane shi su kalli wannan series mai dogon zango a natse domin sai faɗakar kamar yadda na faɗa sai ilmantar kuma abu ne wanda ya shafi matsalar gida da kuma tsakanin uba da yarsa. To mun gode. Ni ma na gode. Hajiya barka dai. Barka dai. So Hajiya yanzu wannan series din da ake yi wato Living Dead ina so zaki dan gaya mana takaitaccen labari akan sa. Nawa za ka biya? A dai gaya wa jama'a dai su san da shi. Okay, shi wannan Living Dead movie ne wanda the series wanda ba taɓa yin shi ba a arewacin Najeriya. Kuma it involves like a ghost, two ghosts, and one of them was in love previously kafin ya rasu. Mutanen mu mana sunanki da kuma role din da kika yi playing a wannan shiri ne don gazango. Okay, da farko sunana dai Khadija Ibrahim Dauda, kuma ni ce na fito a matsayin Maryam a wannan series din, kuma Maryam is one of the leading characters in the series, and Maryam promises to keep you glued to your screen. Kadan. Me sakonki game da jama'a akan wannan shirin din me ya kamata mutane su dinga expecting wannan shiri? So, ku yi expecting abubuwa da yawa, da na ban dariya, da na ban tausayi, da na ban mamaki.